kana ina duniya za ka shiga saboda Allah Ibro kai kaɗai ya rage min a gabana saboda Allah ka tafi ka banni na wannan hali na larura. Ni gaskiya ba zan zauna ni yau ni na samu abincin safe da rasa na rana ba. Ka ci zamanin ka za ka ce za ka ci na wani ne? La ilaha illa. Yanzu ina cikin larura za ka tafi ka banni wa zai noma. A'a ni Nijar ma zan yi jin samu sa'adu gobe. Bakin cikin kafa shi ya kashe ramma saboda Allah. Ni dai na tafi. Tafiya za ka yi rufu. Na tafi. Shi za a dubarin gudu a yaban kamar sahi ne ina wannan hali za ka tafi ka bani. Ai ya kamata ba kai min haka dan iska. Ai wallahi ka cuce na Allah ya sa dan iska. Wannan irin su da haihuwa Ibro ƙara gori ba. In ta gaigaya wallahi gara ban gori ba da haihuwa irin ku. Allah ya haɗa ka da kubura daku. Allah ya haɗa ka da kubura daku a yawanka.